Alhaji Badamasi, ina so ka hada mu mutanen gidanka gaba daya, zan musu interview. To kudan ka. Zan yi maka allura. To ka wani kan maka. Hannu da yasa ruwa ya kumbu. Laki hakuri, Allah na ji sun na jira babba liti ta zo yi min salama. To ka wuyanka da yi maka a wuya haba litita iya allura wannan karfe a wuya kama rakumi wata shirki babu dan gombe ya mutu Allah mun gode maka uban dan gombe ya mutu Allah mun gode maka wo murna kike yi tunda ba ubanki ne ya mutu ba wallahi ba haka ba wallahi da yake ka ce mun baban kamiloniya ne na san za mu samu kudi ba baby ba ya tsana wace wada zaki wa inda daro mai daduro makocin kura ne girma yake yana kwana daji kamata kiwo yayi bazuka magana ku yi sauri ku tafi ba kiya din zafi ne dan Allah dan Annabi bazuka ka wuce mu tafi me haka wannan mota babu AC babu komai gashin muna ta gasuwa sai ka ce muna gidan biredi dan Allah ka wuce bazuka zuri fata ce zafi yana gasa ta a cikin motar nan me za ka ce mata so nake sai kin gama gasuwa man da kika shafa ya dige ta a jikin ki kalle ki ta fito sak santal tukunna mu hanya mu kara gaba waye yan iska a cikin motar nan kaga muna da yawa duk muna ciki Hawwa ba ta ce ka daina bawa fulawar nan ruwa na ce hawa da yake ta kara ba su ruwa in ba a ba su ruwan ba ta ya za su zama kyawawa da za ku zo ku kwaso tabana yamma na yi ku zo ku baje a nan gurin ku zauna ku ringa kin fada gulma tsakanin ku mu muke gulma kai duk gidan akwai gulma ba sama da kai ta ce ka kai wa adama abinci ba inda zani ni ka ce ba ka je ba san halin mijinki bane ya ce yana da aikin yi Adahama ba shi da abin yi taska kai ka sani eh kuma yunwa yake ji wa Adahama a wake da kin fi kowa sanin halin mijinki kin fi kowa sanin halin sa to wai ni a raba aure ki da Adahama mana dole ne a raba aure na da shi idan aka raba aure na da shi kai zan aura na ce kai zan aura wa ni sai da ko testa ni Hawwa dada ne zan iya auren ki amma yanzu yanda kike kin riga kin kare dinnan kamar wata tabar maka ba kin zama wata harira da ke barira ina da amma baka mutu ba Allah bai kashe ni ba kaga wannan sunan sa Haruna bazuka dai sunan Haruna amma kuma ana ce mai bazuka dai